Allah na tuba san gafirullah. Tunda Allah ya riga ya sa kun zo kun haɗe da mu. Ai dole mu karbe ku. Tunda dai ku gwarawa ne dole mu karbe ku mu maleji. To mu sana nan na zuwa Zaria. Zakare na hankalin mu. To Adin ka je Zaria ma za ka jan cingon Kanawa. Nan ka taba jan cingon Gwari. To ai ban saboda ku bayan asali bane ku da kuke daga jeji. Ku ci ce mu kuma ku zai kuna mana abin nan. Amma ina cikin jeji ne na noma addu'an kama kakaci abin. Amma ba kyauta kake ka bayi. Dan bagwariya sai muke yi. No ina bin ka bashin da ba ka ban ba. To kuma ai bayi dole ne. Hanji ne hi. Amma Zakare na hankalin mu. Ina dan gwari. Ina jin ka. Jiya na ji kana wata katobara. Ina jin ka je shiru na ma saboda lokacin ina jin yunwa. Yasa na ma shiru. Ce saboda ka ji magana mu na yi daidai ko? Saboda na ji dai kana dubga hauka. Muna hauka? Kana dubga hauka. Hauka zindiru to kaje dubga. Wai ina jin ka da wannan bayar ban. Kana mai magana. Allah abin da ka zama jirma ka zama ka todo. Allah da ka ci na hauka ba da ka gani. To ai sani kai ba yanda zaka yi yasa dole ka hakura ka bar ni yanda ka ganni dan gwari me zaka da ni kamar yanda naji kana ga ema jiya ina jin ka kana ga ema a kofar shagon ema ka je cin buredi kana ga mai wai mutun idan ya laula da ruwan shayi ta karbu haka ne mu da ce mana ina jin kai wanda ka zo za ka yi walwala shayi menene ba ruwa ba ka ji ba za ka yi walwala ka doka ruwa an siba an sami shi shayi ya zama shayi za ka iya lola da shi za ka iya amma ka yi kuskure kuma baka gaya ema gaskiyar al'amarin ba da ka tayi da ya kace da ema ya halarta kai ruwa alwala da ruwan shayi amma in dai za ka sa bombita ya ji naske kuma an zama mai lifton kamar kwaya tara zai alwala ai ya ruwan shayi ne za yi alwala ka ji ai don la ka kare na hankalin mu mallan na fada ina hankalin naku ina hankalin yake kai ba ka ga hankalin mu ba gwarin wobi kana ka samu dan uwanka shashasha Allah karka ci mutunci na zaka lalaci zuciyar mu ruwan sha ya kai alwala da shi yayi dide idan ka saka naskem da bombita ya ji lifton zai alwala iya ruwan sha ya adin kai alwala da shi ruwan sha shi ne dide ba naskem ba bombita saboda dan gwarin ina ne kai a Zaria mana ni da kai dan gwari dole ya dan hakuri ka hekara ba ɗaya ba biyu ba uku ba garin nan amma har yanzu Hausa bata nuna a bakin ka ba ba ni dan na ji Hausa kamar ta banda Kano dama mana tunda hijacin Kano haka yake ba bagwarin adin dai ruwan shayi zaka yi alwala da shi dalla zakare na kalin mu kaga gamin da mu beza kaga da Allah ka kare na mun hankali zaka lalaci zuciya ka kare na mun hankali da Allah ba gida da banna ruwan shayi zaka yi alwala da ruwan shayi zai yi alwala da shi tunda kai bagware ne ba ai bagware ne kai ka zo ka tadda mu a musulunci ka wani zaka kai dan gwari Allah kar ka lalaci zuciya ina jin ka ina ganin mutuncin ka dan gwari zaka ci mutunci na ne ina ganin mutuncin ka dan gwari to ka ci gabi da gini assalamu alaikum alaikum salam Allah zirci dan baki ina wurin ku ka ci gani an wani lafiya kalau dan baki yanzu saboda wannan Hausa saboda zare ne hankalin mu ya zaka ce ruwan shayi bai za ya alwala ba kai ina zuwa dan baki to shikenan wannan bulkumi ne kuma bagwari ne durin gona ne to wanda da ba gidaje ne da shashanci da hauɗin ba ta gaba wadata gaba ka zo ka tanda mu da iyayen mu da kakannin mu a musulunci wani ne gyara ko bulkutun ka zo ka sha koko koko ƙarya ne wa ka taba ji koko ya bugar ko ya sa yana tangadi yana marisa to kunun mama fagara ma ba bugar da mutum ka sha shi saka ga ana kada na zama bibi sai ka ji dadi saboda yi ga aigiya ce Allah na tuba ka zo ka tanda mu da iyayen mu da kakanninmu a cikin musulunci ka zo ka same mu ka nuna mu wai kai ni na ka bayar ba gidaje mu daga sama an fado idan ma ba na sani ai amma gwari ce ai mama mu na kashin mu gwari ce kuma ɗaya kuke kashi kuke fitsari kuma burkutu kuke ha ku yi tatil saboda kira ba ta kafa mu sha sana yin sha sai a tin kasi kunna sai ba ta kafan ka dan gwari idan maganar musulunci ta taso kar ka ƙara tare ni kada ka ina ganin mutuncin ka kar ka ƙara tare ni akan addini zaka ci mutunci na mu ne musulunci domin kakannin mu ma a musulunci aka haife su kuma mu musuluncin nan ga dashi muka kuma muke kan shi saboda haka
ka rike magana da ka sami ema kuma zan je in sami ema mai bayani ruwan shayi zai yi alwala amma matsawar da ban bita a zuba naske ke da a sa lifto sosai zai alwala kana lalata Hausa ai ruwan shayi iya shi a dan alwalan ka yi ba lifton din ba ban bita ba naske ƙarya kake yi malam ba ci dishi ba ƙarya kake yi dan gwari ƙarya ina kake yi jin ka to sannu na san dambe ci zaka ba di gaskiya musulunci ƙarya kake dan gwari ko ba haka ba yanzu dan gwari ni yanzu masala na kawo to tunda naga tun ɗazu kuna ta rigima tun muna bayan can kuna ta rigima muna ta jin hayaniyan ku ai ba ma lokacin dan gwari ƙarewa yanzu abin da ake ciki ina da kai jin da ka mutumin da kuke ta sa'in sa da kai da shi dan gwari yanzu abin da ake ciki akwai malam kai aje wajen malam ya ba mu fatawa mai kyau yau to kaga mai hankali magana kaga mai hankali ka zo da magana kaga mai hankali kaga ma mai hankali abin da ake ciki mu je wajen malam happy zuba na fursanta Allah ma ya kame hankali happy zuba mai katin ciki ka bi shi Allah ma ya kame hankali assalamu alaikum algafata malam amu wa alaikum na assalam wuni malam na gajiya an wuni lafiya malam wani ne na same su suna ta garrama akan musulunci ikon Allah shine na kawo maka su ka musu fatawa ka bambance musu tukunna ko ba gaskiya ba saboda addini gaskiya ne ko ba ka ba bar kai ka mu ɗan kanawa ne kuma kanawa sun gaji addini ko ba ka ba algafata malam huta lafiya alƙar lafiya Allah huta gajiya ikon Allah to suna ina baki assalamu alaikum wa alaikum assalam malamai magada annaba malamai magada annaba a karama kallau dan gwari ana gafata malam kamar yadda ka sani dai ko daga nesa ka gan mu ka ganni ka ga wannan bulkumin ka san waye musulmi na gaskiya da gaskiya zaka ci bitincina to kuma aikin banza dan gwari Allah kar ka dauka gwari benza to menene ba benza bane ba ana gafata malam wannan bagwarin mallam ya shigo cikin addini ya bake ya samu ema jiya ina jin sai na ga ema wata magana shi da bai ko shekara 10 bai a musulunci bai ruwa shi zai ba ema musulunci da an shiga cikin musulunci an ce da wanda an haife shi da wanda an shiga duka ba da ba gaskiya ne amma akwai wanda ya fi ka sani a tun da shi ka haifa za ka yi a ciki ko yanzu ku yi haƙuri me ke tafa da ku ala gafata malam wannan bagwarin ya samu ema ji ina jin sai ya je sayan biredi gurin ema bai raban nan ema sai yake ga ema wai ya halatta mutum ya alwala da ruwan shayi sai na ce ya halatta ya alwala da ruwan shayi amma matsawar idan ya zuba lipton ya sa bombita ba haka ne ba ya zuba sukari idan ya ji sosai zai yi alwala da shi iya ruwan shayi a dan an doka ruwan shayi an yi alwala akwai lifi amma sai ka ce sai an san lipton an san madira za ka dauce mu sha hannaske ya zuba gwarin banza gwarin wofi kai ma hausan benza hausan wofi a karkace mutuncin hausa kai ma karkace mutuncin gwari to ku yi haƙuri shi dai ai ta alwala kai ka ce ita a dan san samu ruwan shayi to za yi alwala da shi kai kuma idan aka zuba lipton ya ji suga da madara aka zuba mai bimbita haniyan ya alwala to fatawar nan ta yi idan mutukar za ka iya sallah akan buredi ba